zai burge to wanda zan baka yanzu har ka mutu ne in dai kana shan shi har ka mutu ko in ka sha har ka mutu inda ina so in yi kuɗi da wannan abun wallahi sai in haɗa ce kowa ya kawo naira 5,000 galan ɗaya amma na san shi zan baku shi kyauta ba zan haɗa ba amma in kana so in haɗa maka irin nawa sai ka zo amma duk wanda ya samu ganyen kargo kuna ji na ka samu lemon tsami ka daka soje ɗaya ka tafasa ka tace ruwan ka zuba zuma idan ka sha abin da ya kai lita ɗaya ka daina shan maganin ƙarfin maza har ka mutu na rantse da Allah an dinka maka wanki da guga kenan ba ka daina ka wanki wargwada kana da wanki ne kai ka gane inda aka dosa Allah kuma an dinka maka biyayya wallahi biyayya haka da me kake so baban wali shikenan ruwa nake shikenan na firit ne ko ruwan sama ruwa ma sai an tambaye ka kusan kala uku malam kana nan kana danne ba ku yi kabbara kuka min addu'a ba wallahi ka je guda kaga ganyen kargo ko ka ji kargo ko ka je ka tsincike ko kaɗan ne ka samu lemon tsami ka daka ka tafasa ka tace ka sa lemo ka dinga dan shan shi a ce ka sha yawan shi kwantitin kaman galan ɗaya wallahi na san za ku min addu'a Allah za ku min addu'a to akwai su damu na fara sa irin wannan darasin na minti 5 ko 10 kafin mu fara tafsiri kullum insha Allah